na sa dakaru duka wanda ya samo maganin da yarima ya sami waraka to na yi masa alkawari don baki shi a duk yanda ya zo. Shahararren kamfanin nan mai suna BKG Wood Production ya takarkare ya ante wajen kawo muku takwakiyar sabon shirinsu mai suna kogon tsafi. Ku kasance da mu 1 ga watan April domin su burbuɗe kwarkwatar idanunku daga BKG Wood Production a bar alfaharinku. Ku sha kallo lafiya. Babu wanda ya amma duk wanda ya samu wannan magani na amince da zaɓin ka. Kar ku manta ku yi subscribe wa channel ɗin BKG Wood Production. Sakaci ne sila ta shiga duka tashin hankali, akwai wuya yau ka so. Sarkin gida, ina haka? Sarki ne ce in kawo ma. So kuma shi na fita. Manya ne. A to shi kenan na gani matsalar ruwa insha Allah za a yi magana. Allah sa ka kai. Allah sa a gama lafiya. Ya sa miki sau ran ki rade. Saboda in ka da mutanen gari suke yaban ku wannan ciyaman Allah sa kama da alkhairi. Allah sa a gama lafiya. Allah sa a gama lafiya. Na gode ran kai rade. Sai ce bane gida. Yawa. La illa Allah kai ka jin iska take dukan iyata wannan wurin shakata haka ai baka sani ba a nan wurin da nake gani na zauna ina takara ai sai da ka izo a wajen saboda iskan nan kuma da an wada an kawo mu ma almajira da an kawo mu da iso sai mu dinga karatun ya dinge ga ka san ita fada irin ta tsangaya haka ne ita gaskiya dole hidiman yan malamai wannan haka yake wato abu mamaki ba zai kare ba gaskiya ce ban da kokari chairman din shi da birnin kudu ai na gaya maka a tsakanin yan kwana biyun nan saboda yana kihin garin nan ba ga irin ruwan da aka kawo mana garin nan ba ruwa muke da samu akai ba dare ba rana ba ta ja bayan ma ruwan da muke samu yanzu ai sai dai godiya wannan ciya mun iya kihin da ma wallahi wannan haka yake wallahi nake ga ba ai ka san ni kihi abinci la tab ko ba haka ba ai muna da mata wani gabanin nan dai akwai masu adalci sosai a cikin su na'am gaskiya ko ba ka duk ba ta an zama ɗaya ba gaskiya ne kuma Allah da muna da yakin za su kawo mana ci gaba sosai in Allah ya da wannan muna fata Allah sai Allah sa su kawo mana ci gaba na alkhairi amin amin cikin al'umma shine kawai Allah ba mu damar da zamu taimaka musu wajen gudanar da harkoki na yanki ko ba ka bane to ka san kokarin mu da abin da zamu musu idan da ɗaya sauransu dai ga abubuwa kuma yana faruwa gaskiya wallahi yana gama kan sarkin zagi na kana fes wallahi da a kasan gwamnati ne muna ɗan jin daɗin ko sakon da na tura ya je ne a sako ya samu gaskiya don wannan rabin tsakanin da Allah yanzu ruwa ya bayyana ko yanzu saniya ba idan ta ya ruwa ina ga maka bai ka bata dusa ba Allah mala saboda wannan rabin ruwan gidansa mai kyau ne alhamdulillah ai wannan mulki muna jin daɗin sa gaskiya wallahi ranke dake yanzu kaga za a fada noman rani da injina da taki da kuma dai ga hannun dai kayan noma dai wannan rabin yana taimakawa a game da mulki aka ga musamman wasu yara aka irin ɗan ɓata gari masu fara masa ɓatanci a gari ba ran kai daɗe wannan yaran da haka yana ɗan tafiya ya kamata a yi kuwa a gari lalle shi ne ka san mu ba sanin waya muka a network suke tunawa su haɗa a duniya har fa gani yake yi ba Allah ko shi ne baka gani da matsala kuma Buhari ya gani matsala ni ba ta
da tambaya. Allah samu sani. Ina so a mun tambihi wato ƙarin haske game da mulki. To wannan dai hadisi ne ingantacce na manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa su alamomin munafiki ai guda uku ne. Na farko idan aka amince masa sai ha'inci, idan ya zance sai ya ƙarya, sannan ko idan ya alƙawari sai kai alƙawarin. To haka wannan shine alamomin munafiki. To kuma malaman fiqh sun dan yi mana ƙarin bayani akan wani wata ruwaya guda ɗaya, suka ce akwai na biyu akwai na hudun su wai alamomin munafikin idan ya je masallaci yana sallah kawai sai miƙe da yana sallah. Kaga malamai sun ce wai masallacin kenan ba gurin sa bane, baya son zama cikin masallaci kawai sai fita. Saboda akwai wani malamin mu da ya mana ƙarin bayani akan cewa ana so da ka je masallaci da ka ji an kira sallah kafin liman ya zo ka je masallaci kai gaisuwa ga masallaci raka'a biyu, wannan nafila da ake raka'a biyu, sai kai sallama sai ka jira zuwan liman. Idan liman ya zo ya sallah ba wai sai an tare an yi addu'a shine kai sallah ba, a ba haka bane. Ana so dan minti 4-5 da ka dan iya jira sannan sai ka tafi uzurinka. Ina fatan ka fahimta. To wadalla wannan ciyaman yayi saboda abin da yake sai ne godiya wannan da nake ma yau akalla ba kasar ba zan samu kana 70 ya yana da addu'a kuma sai din za ta ce makamun mu ko ba haka ba da gudu da matasa da sana'o'in su baya son zaman banza a duniya na kamar kin mutum ne sai kana dan kokarin ne da naira 5 ta koma 10 to shi yana son zaman amma irin masu shegiyar maulan nan ko da sai suna gindin yana son shi ga ana kokarin yin sana'a. Yanzu ina gaya maka labarin da nake ma ko wasu yara da suke dan harka haka in kira sai ya na ga ya sai musu kamara alhamdulillah a hada yaran gidana Allah bare da gaske da kuma yanzu ku ya ce ya mutu wannan abu yace ai wannan rabu ya mu yace gaskiya wannan abu na ku ya kamata kira shi masa kuciya a gaskiya kai irin wannan taimako ne Allah ta abin da ya kamata aikin insha Allah abin da ya za ta yi masa goda saboda mutumin kware ne yawa ya ga ya jajirtacce a wannan yanzu wannan gona ta insha maka Allah wani ma sun yi kokari a samu a rufa mata taki ne gaskiya ne wanda insha maka Allah ai ya baka taki gobe baya ko alhamdulillah akwai ashe ta nan ban ruwa da ya bayar wannan na kani wannan yace na mai gari ne wannan gaskiya kware da gaske yau da ga hinan dai abu ne mulki Allah yana wannan ta saboda kama ka iya tafiyantar da zumunci domin a masallacin magana ta Allah an ji daɗi, mutane sun yabe ka sosai. mai wata ba ma ya yabe ka. To ai ka san mu da ke lokacin da muna islamiya malaman mu ka san akwai da cewa ka san malaman da akwai kokari. Wallahi da wallahi kaga kamar shi yasa ga muka iyo gado dan kono muka samu muka dan sa a cikin mu yana ga yana makura ba kamar yanzu malaman zaman nan ba kai ai wallahi ne karka sani ku kama malam kai a wata tsangayar mu kai ya karka sani ku kama malam ai kana ji ita yanzu da wannan mutum ne dage sai ka ci gaba sai da hakuri an sha wahala wallahi an sha wahala wallahi Allah iya mana Allah iya mana kai Allah sa mu kyauta amu wadala Allah ga gaida mata ba kaji ka gaida gida ka gaida ya barkanmu da warhaka barkanmu da sake saduwa a wannan tasha tamu ni darakta Umar Kalan kamar yadda kuka sani zan muku jawabi akan cewa a yau ne muka kawo ƙarshen sakaci season 1 saboda haka za mu tafi hutu na sati biyu saboda haka masoya sai ku jira mu sati biyu mu da burinmu shine mu nishadantar mu ilmantar kuma mu wa'azantar da ku kasance tare da BKD Wood kan iyayen za su zo su tsaya musu komai sun kayo sace gidan